لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. In this zone, Jesus. In this tashi, Jesus. In this shigamota, Jesus. In this jabunti, koma in this, Jesus. In Surah Al-Hajj, chapter 22, verse number 73. Ya ayyuhan nasi dhuriba masalan. Pastami ula. Ya ku mutane, ambuga muku musali. Kusawraru musali. Inna allazina tad'una min duni Allahi lam yakhluqu dhubaban. Wala wistama ula. Allah yace. Hakika waɗanda ake ruko a maimakon Allah ba su taba halitta kuda ba ko da za su tare dukkanin su mutanen su da aljannun su yace wa in yastulibuhum adh-dhubaba shay'an la yastanqidhuhu min yace da kuda zai kwaci wani abu a hannun su ba za su iya bin kudan su karubo ko da za su tare su game kai ubangiji yace ضعف الطالب والمطلوب دا وندا ايكي بنسو دا سو دا ايكي بي تند سنگز حالتا قدا كما سنگز كربار ابن دا قدا يبزغا يتي دا ما سبنسو دا سو دا ايكي بي دكن ننسى سنگرون عربو تا اتكم بوك اوب اكسبتا 2 بس نمبر 22 You men of Israel hear these words Jesus of Nazareth, a man approved by God amongst you by miracles and wonders and signs which God did by him in the midst of you. At the book of Mark, chapter 13, verse number 32, antambaya annabi Isa alayhi salam, agamada yawushene rana tashin al-kiyama zata abku. Yeti of that day, and that hour no waste no man. No, not the angels which is in the heaven. Not even myself, but only Almighty God. Kamar yadda aka tabbatar mana a cikin Alkur'ani mai girma annama ilahukum ilahun wahid. Haka shi ma annabi Isa alayhi salam ya tabbatar wa da bani Isra'ila jehuwa ilahue jehuwa ahad.